hirar mu da Ustaz Abdullahi Magaji Bakwana kuma wannan ne hira ta karshe ba za mu kara ba yau za ku ji wasu ababa da kuke bukata ku ji ta bakin sa ina fata za ku bi mu a hankali ubangiji ya shugabance mu amin Ustaz Abdullahi Magaji Bakwana barka da sake saduwa a wannan filin tamu ta hirar masu bi cikin dauda nagode assalamu alaikum yaya jama'ar ka alhamdulillah kaseeran bismillahir rahmanir rahim kula uzu bi rabbin nas malikin nas illahin nas min sharrin waswasil nas allazi yuwaswisu fi sudurin nas min jannati wan nas kula uzu bi rabbil falak min sharrin ma khalaq wa min sharrin ghasikin idha waqab wa min sharrin nafasati fil kadi wa min sharrin hasidin idha hasad subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin jama'a assalamu alaikum da kyau mutane suna tambaya da cewa lokacin da kake musulunci kai aure in kai matar naka tana tare da kai ko kuwa alhamdulillah kaseeran jama'a ina kara cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu dukin dauda nayi aure a addinin musulunci wanda na aura kuwa yar gidan marigayi Aliyu Muhammad wazirin jama'a mai suna Aisha mun yi zaman tsawon shekara 8 tare da ita mun yi ayyuka biyu da ita maza amma da na shiga addinin Kirista ita tace ba za ta shiga addinin Kirista ba kuma ta tafi da ƴaƴan nan ta fice ta fita daga gidan cewa uban ta zai kashe ta a lokacin uban yana sakataren gwamnati na tarayya na'am ƴaƴan nan kuma Allah ya dauki ransu kamar yadda suka ce sun bar duniya to ina so in sake in tambaya kamar haka bayan karatun islamiya haka kai karatun boko alhamdulillah na karatun boko ina kai in kai ko ina ne kai alhamdulillah na yi karatun boko na fara primary school a kauye na a Kagama anan samurin katar daga nan na tashi ban karasa ba na zo LEA Kagoro Road Primary School nan tudun wada Kaduna daga nan ban karasa ba na wuce GSS Binnin Gwari a hanyar Lagos daga GSS Binnin Gwari na fara aji daya zuwa aji uku na koma Sardauna Memorial College Kawo Kaduna a lokacin tana Sheikh Saba Secondary School haka anan ungwan Dusa daga nan Allah bayan na gama karatu ya dauke ni zuwa Zaria Federal Cooperative College Zaria a nan tukur inda ne certificate course cooperative haka yake sannan ina cikin nan nayi attachment na farko na Institute of Cooperative Studies a LLA a Ibadan so kaji yadda na dan taba ilimi na kenan na boko she ka karanto insha Allah wadansu sun ce ba daidai bane ka ce maciji yayi magana yayi maka magana haka to me zaka kara ce musu jama'a ina son mu gane wani abu guda kamar yadda na faɗa wancan na'ura ko kasar da muka fara daga ni har shidikin dauda na faɗi wata kalami wanda nake son in sake dawo da masu sauraron mu baya nace ubangijin Allah ba ruwan shi da ko kai wane ne yakan zabi wanda yake so ya amfana da shi a lokacin da yake so ya kuma yi amfani da kai a lokacin da ya ga dama ba zan yi ƙarya ba domin abinda na faɗe shi ne domin zan tsaya gaban almasihu in ƙare kaina tunda ko zan yi bayani gaban Yesu Kristi bai kamata in yi ƙarya ba domin a matsayina na suna mai suna Bakwana bai kamata in yi kwana ba gaskiyan abinda na sani shine na faɗa jama'a ina son su gane wani abu guda anan idan ubangiji ya zabe ka yau ya ce kai ne annabi na za ka yi mini aiki mutum bai isa ya gaddama da wannan aiki ba ko kada domin faɗi ne na ubangiji sannan annabi Musa sau biyu ubangijin Allah ke bashi wahayi na farko macizai sun dinga damun ƴaƴan Isra'ila cikin kungurman daji yau cizo gobe cizo yau mutuwa gobe mutuwa kwanta nan tashi nan
Ubangiji ya kira shi ya ce mishi ba sai ka roke ni ba. Je ka narkar da wannan na'ura ta zama macijiya ta karfe. Ta karfe. Sagaleta a sama tan duk wani wanda macijiya ce ji shi cikin ya Isra'ila. Da yazo ya dubi wannan macijin jan karfe lafiya ta samu. Haka yake. Ba a samu lafiya ka san Isra'ila ba? An samu. A gaban Fir'auna. Fir'auna ya nuna shi taqiqi ne a gaban Ubangiji mai cinji madalla. Takaddari ba? Ubangiji ya kira Annabi Musa ya ce to ga sako na baka ka kaiwa bawan bawana. Watakila ya samu tuba. Ya je ya bashi sako Fir'auna bai tuba ba. Ubangiji sai ya bashi yace an ce zuciyarsa ta ƙara baka saboda tsawon mugunta. Ta taure. Yawwa. Ta taurara gaba daya. Ya ki jin umarnin Ubangiji. Annan an ce wani abu ya faru tsakanin malamai da masu duba da masu sihiri da bokaye a gaban Fir'auna. Yaje ya kira su sun zo sun yi majijin su sun buga sandunan su a kasa sun zama macizai. Annabi Musa da suke bawan Allah ne, Allah ne kuma ya aika su domin ya aikata abinda Ubangiji ya aike shi yayi. Haka yake. Da zuwa ya sa sandansa ya buga a kasa ita ma ta zama macijiya. Da tayi mai tsarki ya ce macijiyar Musa ta hade macizan nan da masu duba domin a nuna iko madalla. Saboda haka ba laifi bane idan Ubangiji yayi amfani da macijiya da maciji yayi magana da wani. Idan Ubangiji ya dauki kunama ya ce wannan zata zama abun wahayi ga kasar nan Najeriya domin tuba, za ka ga an samu tuba. Haka yake. Da an taba yin coci ne a Asorok. A'a. To yau sai Ubangiji ya kawo Obasanjo sai ga shi yayi ginin ikkilisiyar Almasihu a cikin Asorok. Sai a daina sujada a wurin. Obasanjo ya ci gaba da zama kenan har duniya ta nade. Babu. Yadda ya zo ya tarar da wurin nan ya gyara ta, to haka zai bar ma wani shi ma ya ci gaba. Haka yake. To Allah na iya daukan wanda ya ga dama ya amfani da shi a lokacin da ya ga dama. Kuma ko kai wane ne idan ka bada tarihinka da yadda ka shiga addinin Kirista, ko da kai ne kusa da Yesu sai ka samu wanda za su soki ra'ayinka. Saboda haka ni ba nayi shi domin ina gudun kar wani ya soki ra'ayina ba, amma nayi na faɗi gaskiya ne abinda ya faru da ni da Ubangiji na. Gaskiya ne, ayi mu daga gungun matsafa ne kafin ma muka samu ceto ta wurin Yesu Almasihu. Kaji gaskiya kenan. To da shike ka sami karantarwa a addinin Musulunci. Na'am. Ka san wani abu game da shari'ar Musulunci? Ka inda yake man kai kai bikin Dauda. Me ya kai fura zani in ba ka zaman damu ba? Ita shari'a kan kanta wa ya kawo ta? Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da ya kawo addinin Musulunci a Saudi Arabia, a kauyensa da aka haife shi, ya ga mutane basu yadda da wannan annabi ba, ya zo da rudu. Basu yadda da sakonnin da yake kawo cewa wai daga Allah bane. Mutanen nan suna bautan gumakan su. Ba su da labarin Isa alaihi salam. Ba su da wani masaniya game da addini. Sai aka waye gari mutumin nan idan yayi wa'azi ko kuma ya kawo wahayi mutane sun kito ba, sai ta san musu da fushi. Kuma daidai a wannan lokacin to rikicin ne ya dinga ballewa. A lokacin shi kadai sai ya tashi zai je yaki mutane. Shi kadai? To a cikin gidansa, gidan haihuwansa, sai ya samu mutum biyu wanda sun anshi albarkacin Islama, sai suka tuba suka zama musulmi. Abu Huraira da shi Ibn al-Hasan su suka zama farkon musulmi da suka tuba. Sai su Umar Ibn al-Hadab da Ali Ibn al-Abi Talib kawun shi Annabi, su suka zama musulmin farko. To a lokacin sai suka dinga zuga shi, sun je, idan sun je wannan gari sun yi wa'azi ba an she su ba, sai su taso da yaki. Da sun dan ci wannan dan kauye sai su kafa musu dokoki. To waɗannan dokokin da suke kafawa daga inda suke cin su da yaki na dolin addini, shi ya zama shari'a. Idan ya sun ci su yau, idan sun ci su yau, sai su dauko dokoki nasu, abubuwan da suke so su kafa ma wannan ka'idodi, sai su kafa ma wannan mutane da suka ci su da yaki madalla. To kaji yadda shari'a ta taso kenan. To shari'an nan ma a kasashen Larabawa ba a yin ta, yau an waye gari a Najeriya ake so a yi ta.
to barin ga maka abinda alqur'ani mai girma yake game da ita shari'a kan kanta na'am a cikin surat al-sharhi sura 94 surar al-hiri kenan ayanta daga farko zuwa 8 an saukar da wannan aya a makka ne tana cewa bismillahir rahmanir rahim alam nashraha laka sadrak wa wada'ana anka wazirik allazi ankada zaharak wa rafa'ana laka zikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idza faragta fansab wa ila rabbikar fargab dokoki kin madalla shari'a kenan da kanta menene yasa yau addinin nan bata zama karbabbe a gare ka ba menene yasa addinin nan bai zama karbabbe ga mutanen ka ba amma kana sa tilas sai sun karbi wannan karba addini shari'a idan zaka yi ya kamata kai shari'a kamar yadda Allah ya baka sako idan sakon daga Allah ne balle ma ba daga Allah bane a karshe sai ce wa ila rabbikar fargab ni idan ka ce Allah ne ya baka sako to lalle ka bincike kanka ni ba Allah ka bane kaji fasaran sa kenan sannan yau an waye gari laraba wanda suka ci karban sakon annabi Muhammadu suna nan suna bautan gumakan su shine yasa yau zaka ji yau an tafi an je jifan shedan a Saudi Arabia sun bar shedan a Nigeria sun tafi jifan shi a Makka kullun shekara domin wannan daki tana nan wanda laraba aikin su tsafi ne tunda to addini da na gaske ne addinin Islam da a ce addinin gaskiya ne addinin Allah ne shin Allah zai da a hada shi da wani shedan shedanu na nan sun fi miliyan guda zaune a Saudi Arabia kullun shekara sai an yi jigilar mutane a jerage an baro shedanu a gidajen mu sannan a tafi yakin shi a can dole ne shedan ka baka gani alhazan Najeriya ba su dawo lafiya in sun tafi goma to hudu ne za su dawo shida shedan ya dubi raban sa a can shari'ar musulunci tana da illa da yawa illan ta kuwa shine ba ta cikin alqur'ani mai girma tana cikin risala tana cikin ahalari tana cikin ishmawi annabi muhammadu da kansa Allah ya ce masa bismillahir rahmanir rahim idza jaa nasrullahi wal fatahu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba a lokacin da na aiko maka da sako idan ni ne ubangijinka lokacin da kaga sakon nan ya fara zama damuwa ga mutane sai ka koma ga addini na tun farko da ka sani ka jawo mutanen ka ciki domin mutanen nan su karbi ceto haka ka bashi yau aka wayi an wayi gari an kawo wani abu wai shi shari'a wanda mu a wurin mu shari'a ba ta a Najeriya shari'a ga wanda aka ce yayi shari'a idan mu musulunci ne aka sannan yau idan ka duba wani abin da ke faruwa a kasan nan yau Al-Qur'ani mai girma cikin suratul kafirun 109 aya 1 zuwa 6 yace bismillahir rahmanir rahim kul ya ayyuhal kafirun la abudu matabudun wala antum abiduna ma abud wala ana abiduna ma abattum wala antum abiduna ma abud lakum dinakum waliyaddin ba zan bauta ma abin da kake bauta ma ba kai ba za ka bauta ma abinda ni nake bauta ma ba fafau ba za ka bi addini na ba ni ba zan bi addinin ka ba lakum dinakum waliyaddin kana da addinin ka ina da addini na idan kuwa kana da addinin ka ina da addini na menene zai kawo shari'a tsakanin kirista da musulmi in ba dalili bane yau sun ga mulki ya fita hannun su a kasan nan yau sun ga an gane abinda suke yi cikin asiri shine suke son su yi mana rumda gado su cuci bayin Allah to Allah ya taso yanzu yana yakin su da kansa shine dalilin kawo wannan shari'a ga yadda abin ya kasance tun lokacin Ibrahim baban gida shugaban kasa aka buga yadda za a yi a musuluntar da kasan nan a koma da ita OIC an koyi ta an buga an yi gumurzu tsakanin Kirista Kiristan kasan nan ba su yadda ba yau da aka je aka yi zama sai aka samu wani ya taso da kansa yau gwamnan Zamfara Ahmed Sani Yariman Bakura ya kadamar ya karbi wannan domin kwadayi
wannan mutumin idan ka dubi halayensa bai cika musulmin da zai shari'a ka sannan ba bari in gaya mana dukan kristan da ya bari an aiwatar da shari'ar musulunci a kasansa ba a Najeriya kadai ba a duk duniya to wannan kristan ya tafi ina so in baka ansa na karshe ne ga illoli ko abubuwan da za su faru da kristan ko kasar da ta yadda an kafa shari'ar musulunci a cikin ta ka rubuta yau dukin dauda na farkon sa shine musulmi ya fi kristan daraja da nesa kai second class citizen ne a kasanka inda ake shari'ar musulunci ko a jahanka kwarai inda akwai shari'ar musulunci baka da daraja wa wasaina al ihsana bi walidayhi hamlatahu ummuhu ala wahanin wa fasaluhu amini an yashkura li walidayka illa al masar na biyun sa shine kirista ba zai yi mulkin kasan nan ba ko wata irin kasa ne kirista ba zai yi mulkin ta ba muddan akwai shari'ar musulunci a kasan nan sai dai musulmi su yi mulki kwarai musulmi ne number 1 shine akan gaba ko menene za a yi na ukun sa shine kirista ba shi da izini ya gina iklisiya a tsakiyar gari ko kusa da masallaci ko suna ko sun riga sun gina sabobbi ne na majami sai sun yi register register kuwa sai sun biya ma musulmi ne kuɗi a yi amfani da shi suke da kasa kwarai na hudun sa shine kirista ba zai ci gadon ubansa musulmi ba amma musulmi zai iya cin gado uba kirista kaga inda kirista sun zama bayi ko haka na biyar din sa shine musulmi zai iya auren yar kirista ya musuluntar da ita amma kirista ba zai iya auren yar musulmi ba kaga idan ka tuna a kasar dina na farko da muka yi da kai na ga ya maka kwadayin ƴaƴanmu sun zama mana ƴaƴanmu mata sun zama mana kadangaren bakin tulu su ne ummul kaba'isin na sa musulmi ya rena kirista wayo aka sannan mu ma ai da mu ba mu bukatar ƴan matan musulmi domin maimaitawa shari'ar ta Musa ta ce kada mu aure da ƴaƴanmu ƴan mata gurin su kuma kada mu auro ƴan matan su marasa tuba kwarai marasa kaciya haka marasa ruhaniya mu ba ƴaƴanmu domin kada mu kazamto alhamdulillah dakin dauda ka ganin shida anan yace ba za a dauki kirista aikin soja ko dan sanda ba sai in shi musulmi ne kirista ne kadai za su rika biyan haraji na kasa ana aikin musulunci da shi wato jizya in kirista suna da magana da juna sai a kai su kotun magistrate ko na gargajiya amma idan kirista ne da musulmi sai a kai su kotun musulunci wato islamic court wato shi kirista za a ja shi zuwa kotu na islamiya kwarai kwarai idan an tarar kuma shine da laifi za a hukunta shi a cikin shari'ar musulunci kwarai da gaske kuma shi kirista ne lallai kuwa ja mu je malam na tara shine shaida ɗaya na musulmi a matsayin shaida uku ne na kirista kaga batun kirista su conclus citizen akan musulmi ya taso yanzu kirista ya zama su conclus citizen sai abinda musulmi suka ce mashi sai kuma yadda musulmi suka yi da shi aka sanna na goma shine kirista ba zai taba zama chief judge mai shari'a babba a kasa a karkashin mulkin shari'a ba idan ana shari'ar musulunci komai karatunsa komai iliminsa ba ma karatu ba na sa ɗaya shine shari'ar musulunci ba ta yadda kirista yayi wa'azin bisharan almasihu a fili ba balle kirista su yi ayyukan ibadansu kaman tarurrukan da suka saba yi a fili ba zai yiwu ba idan za ku yi shi ma cikin ɗakin ka su ɗakin nan a rufe yake idan an ji ka kira sunan Isa almasihu a waje to hukuncin ka kisa ne lallai kuwa ainihin ko ba za ta yiwu a Najeriya ba idan kirista sun yarda to za ta yiwu to ai mu ba makafi ba ne yesu yana tare da mu hakika na sha biyun su shine kirista bai isa ya sa alaman gitiye a kirjinsa yayi yawo kaman yadda ya saba yi ba ko a ganka da wata takarda kasida wato bana kenan a jikin mota ko a ganka kun sa kelle kan hanya ana da taro wuri kaza ba za ya da ba idan na kirista ne in har jahannan ko kasannin tana aiki da shari'ar musulunci to ai constitution ya ce mu secular state ne kowa ya yi addinin da yake so to bari ka ji babban abu mai kuna doka ce mai karfi kar kirista ya kuskure ya jawo musulmi zuwa addinin kirista ta hanyar wa'azi ko tadi
idan ko yayi haka gaba ɗaya da shi da iyalinsa da danginsa da kauyensa sunan su toka su kristocin gaba ɗaya an kashe ku su kenan to ai mu musamman wa'azin mu domin yadda aka aiko mu yi wa'azi mutane su tuba su karbi ceto a gafarta masu laifofin mu to an ce karbi wa'azin ceton nan kar ku yi shi a fili idan ko za ku yi shi a fili sunan ku matattu a ko za mu mutu to ga abin da na 14 yace shari'ar musulunci ta hana kirista ya tafiya da matansa na aure a titi a bayyane idan kuwa zai haka to sai kana da takardar shaida wanda fasto ya dora maka aure an yadda da kai kenan bari in takaita shi na karshe shine ba a yadda kirista yayi wa'azi a gidan radio ko gidan television ko a jarida ba balle a mujalla duk wani mukamin shugaban kasa duk wani mukami na shugabanci dole ne ya kasance na musulmi dole ne kuma musulmi ya zama babba a wurin to kaga kuwa dole ya zama akwai illa kirista ya cutu kirista ya wahalu kirista ya samu damuwa an musguna masa an cuce shi an takura masa an hana rayuwarsa motsa domin Yesu Kristi ina fatan ka wannan tambayar ya gamsu na gamsu alhamdulillah ina fata kuma jama'a za su fahimci inda muka nufa domin a wayar da kan jama'a kaddin a shiga kwaren wani in ko zan zama second class citizen a kasa na ta Najeriya wanda nake fahariya ai ba shi yiwuwa to bari ka ji abin da alkur'ani mai girma yace game da ita shari'a suratul asr sura 103 aya 1 zuwa 3 ta ce bismillahir rahmanir rahim wal asri innal insana lafi kusri innal ladzina aminu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr wal asri innal insana lafi kusri innal ladzina wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr ni Allah na rantsa da zati na da ranan nan lalle mutum musulmi yana cikin bata in ba haka ba sai wanda yayi ayyuka na alheri ya koyarwa dan uwansa hanyar gaskiya da shari'a madaidaiciya da hakuri shari'a kuwa idan ta musulunci ce an ce ka koyar da wanda take daidai muna zaune an wayi gari BBC ta yi magana kwanakin baya da aka kafa wannan shari'a an samu shi Yariman Bakura da satan miliyoyin dololi a jahansa na Zamfara waye kamata a fara yanka masa hannu shine commissioner sa na agri na noma an same shi a Katsina annan funtuwa da karuwa ya dauko ta daga Zamfara ya kawo nan yayi amfana da ita a cikin hutan ashe idan kisa ne ashe idan yanke yanken hannu ne ashe idan musguna ne su wane ne ya kamata a musguna musu yau bahaushe da musulmi bahaushen musulmi a kasan nan idan ka ce mishi kai daga Zamfara ne zai ce maka a ni ba daga Zamfara bane ko da daga Zamfara ne yana gudu dole ba zai yiwu ba kaji abinda alkur'ani mai girma yake kenan a karshe yana cewa alkur'ani mai girma yake magana game da ita shari'a da kankanta a cikin suratul kausar sura 108 aya 1 zuwa 3 innal atainal kal kausar fasalli lil bikr wanhar inna sha'niyaka huwal abtar innal atainal kal kausar fasalli lil bikr wanhar inna sha'niyaka huwal abtar ni Allah ne na baku komai da mallakar duniya da yawa saboda haka kai addu'a ga Allahnka da hadaya kaga abinda Allah zai yi wa waɗanda yake musguna maka da shari'ar duniya ta ƙarya da zalunci haka shi ubangiji ne alkawari yake ma Kirista alkawari a gaban musulmi cikin alkur'ani mai girma mai sarfi haka a surar nan 108 yace ka ci gaba da yin addinin ka na addinin Kirista ni zan musguna ma wanda ya musguna maka da shari'ar gaskiya ta zalunci wato wanda ya takure ma Kirista shi ma za Allah zai takura masa